بسم الله الرحمن الرحيم. رام كنا هناني. نعم جارو. كنا هناني. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بتاع من جي إنت هذا نجا لو كشيء أي مسكي دبوبي. Magarana tay. Eh wallahi lokacin cin abincin su yayi kuma gashi ba sake su ba ba. Bari in je inda. To sai ga Allah tsare. Masha Allah. Wow. Kai Al-Qur'anin Allah Hausawa kun iya ci. Kai. Kai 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 kai. Qur'anin Allah ba wasa. Hausawa nan kun iya shan nono. A a a a a a. Kai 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 kai. Char kwadi. A a a a irin wannan ci din. I have to say, Joro, I just say, tun da guri na zo tanti ba gurin sanuwar ka ba.